Muhammad M.O. ne. Ya Rabbi Allah ka yaye kunci. Ya Rabbi rikin hannu domin ɗahaman zauna, bani da ikon komai sai abin da ka tsara, bani da wayo ko dabara ka daɗa taimako na. Ya Alhayyul lazi masanin komai, kai kaɗai ke imani sannan kai mai cikin iyawarka nake komai ba komai, mai godiya na kuma mahalicci na. Bara da rukun bane sa abun kowa, sai abun Allah wanda ke da bai gushewa. Tun babu ne ke bayar baya hanawa, ƙarshen komai masani na raina. Zan fakiri agun Allah sarki, shi ke mun kan ga da agun aiki. Idan na ɗauko ba zan cin iya da birki, ko da ya zan bani da kuma jikina. Sirrina shi ne san annabi abun zara, alin shi na damke are ba ni larura. Ilahi na karin daga yin fitsara, sannan ka haska kan dukkan lamurana. Shi ne Rabi ya kare ni daga sharrin aljanna dan adam rauni. Hasada kyashi ba yin sa har da raini, idan ba su da amfani kun ji masoyana. Ilahi ka yaye dukan kunci a ƙasata, domin Rasulu Muhammad mai nagarta. Ka kau da talauci Allah ba mu wadata, shi ne rakona ya Rabbi a dare da rana.